ai hakkinsu ne su yi dokoki da oda wanda za su fitar da ƙasar daga cikin tsaro a matsalar tsaro da rashin zaman lafiya, ba wai su ta ƙoƙarin kare kansu ba su bar mutane da abu. Yanzu idan ka auna a cikin Najeriya nan muna da ƙananan hukumomi 774, akwai ƙananan hukumomin da ba su da mota ko ɗaya ta 'yan sanda, to su kuma ba 'yan Najeriya ba ne da za a ce ba za a kare su ba. Amma kuma wasu na ganin ya kamata a ba su waɗannan motoci a matsayinsu na 'yan majalisa waɗanda su ne suke samar da dokoki na ƙasa. Banda albashinsu, kowane ɗan majalisar tarayya ana ba shi naira miliyan 8 a duk wata don ya gudanar da aikin shi. To me zai hana ya amfani da wannan ya siyi mota ce ta dame shi? Haka kuma ɗan majalisar dattijai kowanne ana ba shi naira miliyan 11. Sunana Farfesa Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. Farfesa, akwai rahotanni da ke nuna cewa 'yan majalisun tarayyar Najeriya na ƙoƙarin rabawa kansu wasu motoci na alfarma da aka siyo a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsi na tattalin arziki. Me hakan ke nufi ne ga siyasar Najeriya? To na farko dai wannan abun idan aka kalle shi abu ne wanda za a ce a yanzu halin da ƙasar take ciki abu ne wanda bai dace ba, saboda gaskiya ƙasar nan tana fama da talauci kuma har ta kai yanzu ana maganar fiye da kashi 63 na 'yan Najeriya suna fama da matsalancin talauci. Don haka irin wannan ƙasa da kuma inda tattalin arzikin ya yi rugurugu bai kamata a ce an yi wannan abu ba, domin ko da ba gwamnatin demokaradiyya ce ba za ta yi haka ba, bare kuma ta demokaradiyya wacce jama'a ne suka zaɓe ta, kuma jama'a na cikin halin ƙangi, su shugabanni suna ta batun kansu. Wannan na farko kenan. Abu na biyu kuma idan ka lura su suna magana wannan motoci don su yi aiki da su ne, haka kuma wannan motoci suna cewa ai ma'aikatan gwamnati wanda ma da wa'anda ba a zaɓe su ba ma ana siya musu motoci. Duk da hakan idan ka kalli yanda aka yi fasalin za ka san wannan abin bai dace ba a yanzu. Misali, dukkan ɗan majalisa ta tarayya muna da guda 360, kowane wata ana bashi naira miliyan 8 na gudanar da ofis. Saka kuma duk kowane ɗan majalisar dattijai muna da 109, ana bashi kowannensu duk wata naira miliyan 11 kudin gudanar da ofis. Kaga da dan ta jama'a suke, wannan makudan kudin da ake basu ya isa su gudanar da ofis ɗin, domin wannan kuɗi suna cewa ana basu ne don su sa ido, don su gudanar da ayyukansu. To ana biyan mutum haka kuma a zo a ba da wannan kuɗi a ce za a siyi motoci na alfarma, wacce kowace ana magana akalla za ta yi kusa da naira miliyan 200 da kusan 50. Da haka an kai lissafin za ka ga ba ƙaramin kuɗi ake almubazzarantarwa ba akan gudanar da gwamnati, akan kuma wa'annan tsiraru. Idan da za ka yi lissafi, wancan naira miliyan 8 ta dukkan ɗan majalisu, kuma da naira miliyan 11 ta dukkan ɗan sanata majalisar dattijai, in kai lissafi za ka ga a Najeriya aƙalla wa'annan su mutum da ba su fi mutum 469 ba, ana kashe musu kawai kuɗin gudanar da gwamnati fiye da kusan naira biliyan 50 a duk shekara. Kuma a zo a ce sai an ba su wannan motoci, gaskiya abu ne wanda bai dace ba, kuma abu ne wanda bai la'akari da halin da mutane da kuma ƙasar take cikewa a yanzu. Farfesa, amma kuma wasu na ganin ya kamata a ba su waɗannan motoci a matsayinsu na 'yan majalisa waɗanda su ne
suke samar da dokoki na ƙasa, matsayinsu ya kai a ce an samu musu waɗannan motoci na alfarma. To wanda suke faɗa haka kasan kowa yana da nashi ra'ayi. In an kalle shi za a iya cewa za a iya ba su motoci, amma ka auna shi da abubuwan da ake ciki. Mutane ba su fahimci cewa fa irin wannan kuɗi da ake ba 'yan majalisa ba, banda albashinsu, kamar yadda na faɗa a baya, banda albashinsu, kowane ɗan majalisar tarayya ana ba shi naira miliyan 8 a duk wata don ya gudanar da aikin shi. To me zai hana ya amfani da wannan ya siyi motar, in mota ce ta dame shi? Ko shugaban kasa ba ajiye mai wannan kuɗaɗe a ce don ya gudanar da ofis ɗin shi? To da haka gaskiya mutane, ko dai son rai ne ke sa mutane su faɗi haka cewa ya kamata a siya musu mota, ko ko a wasu kawai rashin sani ne. Kuma abin mamakin shine wannan motocin fa da ake siya musu, wasunsu ma ba hawansu suke ba, siyar da su suke yi sai amfani da kuɗi. Da haka a kalli halin da ƙasar take ciki, a kuma a kalli halin da mutane suke ciki. Yanzu ya sa a duniya gaba ɗaya Najeriya tana cikin ƙasashe na gaba-gaba wanda suka fi kowa tsadar gudanar da gwamnati. Wannan kuma irin abubuwan su ne suka sa gwamnatin tamu gudanar da ita yake da ɗan karen tsada fiye da kowa a inda ake faɗa a ƙasashe daban-daban. Farfesa, idan muka dubi lamarin ta mahanga na tsaro, waɗannan 'yan majalisu baka ga ya kamata ma a ce motoci masu silke aka samar musu, misali waɗanda daga cikinsu suke hawa motocin ba waɗanda suke sayarwa ba? To ai hakkinsu ne su yi dokoki da oda wanda za su fitar da ƙasar daga cikin tsaro, a matsalar tsaro da rashin zaman lafiya, ba wai su ta ƙoƙarin kare kansu ba su bar mutane da abu. Yanzu idan ka auna a cikin Najeriya nan muna da ƙananan hukumomi 774, akwai ƙananan hukumomin da ba su da mota ko ɗaya ta 'yan sanda. To su kuma ba 'yan Najeriya ba ne da za a ce ba za a kare su ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma idan ka auna irin wannan da shugabanninmu na baya wanda suke yin siyasa domin kishin jama'a, domin kishin ƙasa, za ka ga su ba haka suka yi ba. Kar mu manta akwai lokacin da aka bai wa shugaban gwamnati wato Tafawa Ɓalewa shawarar cewa kamata ya yi isi mota mai silke saboda matsalar tsaro. Abin da ya faɗa shi ne ce shi da ya siyi mota mai silke gwanda ya sauka daga tsarin, daga shugabancin ƙasar, domin in har ta kai sai ya sa mota mai silke tsakanin shi da wa'anda suka zaɓe shi, to yana ganin cewa baya musu abin da ya dace, kuma yana ganin bai cancanta ya shugabance su ba in har babu amana tsakanin shi da mutane. Da haka wannan abu kawai magana ce ta yadda gurɓacewar siyasar mu da shugabanci, yadda ya sa shugabanni ba sa ta jama'a sai ta kansu suke. Amma a halin yanzu da ake maganar matsalar tsaro ta addabi kowa a ƙasar nan, kuma a ce shugabanni su maimakon su zauna su ga yaya za su iya fitar da ƙasar daga cikin wannan matsalar, a'a sai neman tabbatarwa kansu suke su samu tsaro. To kuma dan mutum ma ya shiga mota mai silke, wannan ba yana nufin ya sha daga tsaro ba ne. In ma shi ya fita ga 'yan uwansa, ga sauran jama'a wanda suke da haƙƙi a kan shi. Da haka gaskiya wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ce a ce wai don wannan matsalar tsaro shi ya sa su suke ganin ya kamata a siya musu wa'annan motoci. DCL Hausa.